diyar mai kuɗi babu tangadi hanas ɗan soyayya ka ban kiɗa na wasu zance na diyar mai kuɗi ne ni dai nake nema diyar mai kuɗi ne ni dai zana aura sama haka diyar mai kuɗi ne ni dai nake nema diyar mai kuɗi ne ni dai zana aura da fari na sako Allah sarki makakina yau salatika gurin da haɗan amina wa alihi har sahabbai da ni mai waka yau zan taka su mai sarka shi ya zugo ni zana ba ku labari na kun ji yan uwa akwai wata rana na yawo na nai gamo da wata budurwa ta shiga raina na sa a raina zana je da wurinta abokina sai je taiwarata ni ko zana je ko da zan tuwo zarta gashi duk jikina babu tsafta akan santa ne ni na makanta ina zuwa sai na ce Allah sarki ke kadai nake so na yi miki mulki akan san ki domin ni zan yi yaki daure ki amsa labari karki mamaki ni komai zan baki zan hausulke zan zama balke komai zan miki har ma wake ki bi ni kawai Allah ya samun dace a gurin ta shiru ne shiru muna magana zuci a zuciya na ni nake cewa in har ta ne lalle ta baci ga ta nan fara kyakkyawa ba ta sani kunci ga ta nan da mota kirar ba saci zuciya tana ce mun nayo mata naci ta yi murmushi ne ma sai kawar da ta ce mun wai yaya ne kana zubar da zance tamfar sauna ne ni ko sai na ce mata ai so sarka ne gashi nan a zuci yayo zaune sai ta ce da ni wai kai wane ne in ke zamani me biya kun sanni dore ki furta kalma ko guda daya mu haure wani tsauni sai na ce ma yar kawar da ta bani suna sai ta ce da ni ai wai babu suna ni ko sai na ce mata ya za ai mutun ya zamo wai da suna dore faɗa mini ku baki ne tiran gini tiran zane ke zance gani ni da ke a yau mun yau dace tai kallo na mai kallanta kamar dai ta mun magana wai ashe tana kunya ne sai kawarta ta ja ta kamar ta ingije ni sai ta ce da ni wai nayi hakuri sai na ji murya tamfar muna waya gashi tai ado tamfar yar Zaria ga bakin gashi tamfar Somaliya ga farin hakora tamfar walkiya sai na ce ta daure tabbar number ta kama da sai na ce me zan rubuta abin da yana raina yana ruhinta sai ta shige mota har da kawayenta daga dai sun tsaya sai ta kirawo ni ta ban adres nata sai su tuka mota ta bar ni nan tsaye aboki na gefe yayi ta dariya san me ya faru ba mai sauraro da sauran labari sai sa ka kai saruri domin na kira ta har ma sunanta a nan gaba za ku ji ya muka da ita 08088483561 bai san ya san gari na sai kira ni MK zamani ne